To amarya zan tafi ba. Wallahi. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kare ka. Amin. To amarya zan tafi. To shikenan. Shikenan ba da mu dan kula da wannan. Gidan biyu ne. Yau kuma daɗe ku ina jira a waje tun ta anan mai gidan nake bai tafi ba. Wallahi ka san da yanda na samu na ran da ba shi kun ya fita. Yar wallahi na samu ya fice. Shi kenan tun da dai yanzu ya riga ya ware wani je mu kamar. Banza shirman mafi ka je kasuwar ma can kasuwa a bata mare a caza ma kai an ba su cin kasuwar ba za a ci kasuwar ba. Wane ne? Mai gidan ne. Ya ba zan dawo yanzu ba. Ya ba zan dawo ba. Na je can kasuwar ma gaba ɗaya an caza min kai. A'a, shirman banza shirman mafi. Wankin ma zan yi, wanki zan yi. Je ki dauko min wannan kilin din nan da na wannan wankin je. Wankin zai. A'a, ya na ga sai da ni kike yi. A'a, ba ki da gaskiya ne? Ina da gaskiya mai gida. Kina ga ɗauko min makan nan da biran nan da takardar nan je ki ɗauko mu je ki ɗauko mu tashi ai kai ina je ki tashi je ki ɗauko mu biran nan da makan nan da takardar nan je ki ɗauko mu tashi